Gidauniyar Assas Charity Foundation ta shirya taron duba lafiya kyauta a cibiyar kula da lafiya a matakin farko da ke Badarawa a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Gidauniyar, wacce ta yi haɗaka da DHS International, sun shirya wannan gangami ne domin gwaje-gwaje na ƙananan cututtuka da suke barazana ga rayuwar al'umma. Jagora kuma shugaban Assas Charity Foundation, wanda shi ya mallaki Muryoyi Multimedia, Abubakar Assas, ya ce mutane da dama suna fama da cututtuka amma kuma ba sa iya zuwa asibitoci. Mun duba mun ga mafi yawancin mutane yanzu suna fama da lalurori wadda wani akan naira 1000 ma sai dai ya mutu a gida, bai da kuɗin da zai je asibiti. Saboda haka muka ga ya kamata a ce mun yi ƙirƙiri tallafawa matasa, sakamakon wannan ƙungiya namu tana tallafawa marayu da sauransu, koya sana'o'i da wasu abubuwa. Sai muka ga ya kamata mu taɓa a ɓangaren lafiya, mu ba wa mutane musamman masu fama da cutar malaria da typhoid magani kyauta, kuma a duba su don sai an yi maka test an gane matsalar ka sannan za a baka magani. Ya ce wannan ne karan farko, amma za su ci gaba da shirya irin waɗannan ayyukan alkhairi a lungu da saƙo na ciki da wajen jihar Kaduna, ta yadda al'ummomi za su samu magunguna da gwaje-gwaje kyauta. To bisa alfarman da ya roƙa, mun yadda mun amince wannan program ɗin namu zai kai har gobe, kuma ba ma gobe ba, su kansu sauran kansilolin muna mai musu albishir in Allah ya yarda ba da daɗewa ba za mu bi kowane kansila mazaɓar shi domin mu gabatar da wannan program ɗin. Akan dalilin da ya sa suka zaɓi farawa da jihar Kaduna kuwa, Assas ya ce kawo ci gaba a matsayin mu na 'yan ƙaramar hukumar nan ta Kaduna North, kuma a matsayin mu na 'yan Kaduna mu ma mu kawo ci gaba, mu kawo tamu gudunmawan wajen taimakawa mutane da magani kyauta a ƙarshe. Shi ma shugaban DHS International Ibrahim Bala Aboki ya ce ƙungiyoyin biyu za su ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa domin dubawa tare da ba al'ummomi magunguna kyauta, musamman waɗanda ba sa iya ɗaukar nauyin kawunan su zuwa asibitoci. Shine domin mu zo mu kokari mu kula da lafiyar ainihin mutanen da ba su da ƙarfi waɗanda suke cikin jihar Kaduna a yanzu da kuma faɗin Najeriya a duk inda muka same su. Anda kuma a yanzu a halin da ake ciki akwai abokananmu NGO na Assas Foundation, Charity Foundation, wanda muka yi haɗaka da su domin mu tabbatar da cewa mun ba da ainihin magani kyauta a tsakanin Kaduna North da sauran ko'ina a faɗin jihar Kaduna da izinin Allah. Sannan akwai ƙarin sana'o'i da dama da za su rika koyarwa a nan gaba domin ba al'ummomi damar dogaro da kawunansu, da kuma rage yawan dogaro da ake da gwamnatoci wajen samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa. To da izinin Allah daga baya kuma za mu samu tsare-tsare da za mu tsara da mazaɓar kowane kansula, wanda za a je a koyar musu da sana'o'in kyauta su ma da izinin Allah. Alhamdulillah. Don haka sana'o'in nan kamar yadda na bayani za a koya mutane yin takalma, wanda takalmanmu da muke da jakankunan mata. Su ma waɗanda suka amfana da shirin sun nuna jin daɗin su, tare da yi wa waɗanda suka shirya gangamin fatan alkhairi da samun nasara akan duk wasu al'amura da suka sanya a gaba. Alhamdulillah, na karu da cewa insha Allah inda na je na sha maganin hari in samu sauki, alhamdulillah. Wannan an samu taimako akan wannan bawan Allah, Allah saka mishi da alheri, Allah kuma ya kara mai girma. Allah ya ɗaukaki Najeriya, Allah kuma ya bamu lafiya da zaman lafiya, Allah kare mu dukkan wannan bala'o'i da ke faruwa. Na karu sosai saboda na sani taimako yana da kyau, kuma duk wanda ya taimaka ma wani shi ma Allah zai taimake shi. Yanzu aka zo aka kira mu aka ce mu zo mu anshi magani a asibitin Badarawa kyauta na zazzabin malaria da typhoid. Na gamsu da taimakon da suke badawa, saboda mutane sun fito sun zo don su samu wannan magani, saboda idan ka kula da mutane yanzu akwai rashin lafiya a jikinsu da yawa. Gamsu wanda na yi shine sun kawo magunguna masu kyau, kuma suna kula da mutane yadda ya dace. Sun nemi goyon bayan shugabannin asibitin, kuma shugabannin sun ba su goyon baya, suna ba da wannan magani. Gaskiya na gamsu da yadda suke gudanar da ayyukansu. An shirya taron ne dai domin kula da cututtuka da ake saurin kamuwa da su, da suka hada da malaria da typhoid da ulcer da dai sauransu. Abubakar Sadiq Galadima, labaran Liberty.